لله نذرت طريقي بهداه عرفت رفيقي ألقاه بأنس وضيقي فسلام. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka wannan tambaya taka tambaya ce mai albarka mai amfani wanda yake wajibi ne a yi magana akan irin wannan ababen da ke faruwa. Gaskiya matasa bai kamata su bata abin nan lokutan su akan aikata ayyukan da bai dace ba. Matasa in mun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Madina yawanci zaka ji an ce Bilal ibn Rabah, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, wa'annan matasa ne. Lokacin manzon Allah wa'annan matasa ne, shekara 15, 18, yawanci ba su kai 20 ba. To amma kaga sunansu ya kai yanzu dinnan ana amfani da sunansu kuma ana samun amfani da sunansu saboda sun aikata aiki na nagarta, aikin gari a kansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hassasa wannan addini tamu. Taka duk wani matashi kada ya yadda wasu 'yan kaɗan a cikin mutane su ɗauke su in suna bukatan wani bukata nasu ya biya su ɗauke su ba su ɗan kwabbai ɗan kwandala wannan aje ai abin nan alhalin su yaran su na Amerika suna Ingila suna Jamus kai kana nan cikin rana kana ta fama kana mai irin waɗannan mutane aiki waɗanda yake aiki ba zai kai ka ko ina ba da zarar bukatan su ya biya sai su kauce. Taka shaye-shaye da wani fashe-fashe da wani aiki ya tashi na aikin da ba shi da amfani a ɗebe ku matasa kuna ji da ƙarfin ku to wannan ƙarfi a canza shi ya zamo hanyar da za a nemi romo abinci gobe za ka yi aure da yaranka wannan da zarar bukatar ya biya tafiyan ka zai yi barka yanda ka san ya zo maka da kaza wallahi bukata na biya barin ka zai yi cikin duhu saka kai makanka wa'azi kai makanka alam nashara a daina shashaye a daina abin nan yadda mutane na yaudaran su da wani dan kwabbai da bai taka kara ya karya ba a daina irin wannan abubuwa duka kada kuma a yadda in zaɓe ya kai misali a rinka ɗiban mutanen maza abin nan mazajin arewa mata da maza a bulle nan a shiga nan ku kenan kan kaza to ku abin tambaya nan shine su wa'annan mutanen ina ƴaƴansu suke tare muke America da yaran da zarar mun ce kai dan wane ne a dan sanata kaza a'a dan kaza da kaza gashi nan an gida an ina ta holewa abin sa kai kana cikin rana kana ta aikin baban giwa aikin da ba za ka amfana ba ga kwaya kana sha saboda kai kururuwa ka je ka aikata wani aikin da bai dace ba ga iyaye wani irin haihuwa iyayenka suka yi ka yi ma kanka wa'azi ka ja da kanka birki turawa na kiran wannan wake up and smell the coffee wato ka tashi ka sinsini wato abin da ke faruwa cikin duniya ta gaskiya bai dace ba a ce matasa yanzu domin duk garin da matasa suka tashi suke irin wannan aiki wannan gari ba zai tasiri ba matasa a kansu ake wato ainihin hassasa duk wani abin da ke da muhimmanci gari ya ci gaba matashi ba a yi shi ya zo ya rinka aikin ta'addanci ba wasu 'yan kaɗan na samun biyan bukatar su ba kai kana gefe matashi ka tashi ka nemi ilimi gari ya waye maka yanzu ilimi in ka nemi na aikin yake bari a ce baka samu din ba taka kada ku yadda a yaudare ku kada ku yadda a baku abu kaza ku sha ku samu karfi ku je ku aikata kaza na minti 1 minti 5 shikenan bayan kare an manta da ku gaskiya wannan bai dace ba gaskiya abin tausayi ne hasatan ma matasan arewa yanzu muna kwafan abin da ke faruwa kudu arewa gabas da sauransu bai kamata ba wallahi abin na da tashin hankali abin na da cizon rai taka gaskiya wannan dan bayani ne kaɗan wanda yake in ka bi ka samu zaka tsira in kuma ka bi ka bi wancan bangaren hanyar kada ka zo gobe ka ce ba a faɗa maka ba ka yi ma Allah godiya ka samu masu faɗa maka gaskiya ai ka samu mai faɗa maka gaskiya ai alheri ne wani da ka fi abin nan baki ka fara faɗa maka gaskiya sai ya hushi wani kuma baya samu wanda ke faɗa maka gaskiya saka wajibi ne kai ma Allah godiya tunda ka samu yau ana faɗa maka kada kai kaza kada kai kaza kai kaza kai kaza saboda wannan shi zai sa ka dace nan duniya da akhira saka wannan gaskiya wannan dan gajeren abin nan tuni ne a ji a yi amfani da shi kuma ubangiji Allah sa albarka ciki.